Iran za ta fitar da sabon shugaban ƙasa, ma'ana super leader, wanda aikin da Imam Ali Khamenei Allah ya yi yiwuwar lokacin ajiye shi. To a halin yanzu za ku ji tsarukan da Iran take amfani da su kafin zaɓen shugaban ma tukunna. Ga cikakken bayani yadda ake zaben sabon shugaban Iran bayan rasuwar Ali Khamenei. A Iran, shugaban ƙasa mafi ƙarfi ba shi ake kira president ba, ana kiransa supreme leader, jagoran ƙoli. Shi ne yake da iko akan sojoji, kotuna, hukumomin tsaro, babban tsarin siyasa da addini. Wa ke zaben sabon supreme leader? Ana da wata ƙungiya mai suna Assembly of Experts. Su wane ne waɗannan? Manyan malaman addini ne, kimanin mutum 88. Jama'an Iran ne ke zaben su ta hanyar zaɓe. Aikinsu shi ne su zaɓi supreme leader. Matakai bayan rasuwar supreme leader. Na farko, a kafa shugabanci na wucin gadi. Idan shugaban ya mutu, ana kafa kwamitin wucin gadi domin tafiyar da al'amura har sai an zaɓi sabon jagora. Assembly of Experts su yi zama. Za su yi tattauna sunayen manyan malamai da suka cancanta, duba ilimi, shekaru, ƙwarewa da tasiri. Su kaɗai ke da ikon ƙarshe. A sanar da sabon supreme leader. Idan aka amince da mutum, za a sanar da jama'a. Wa zai iya zama sabon jagora? Dole mutum ya kasance babban malamin addini, ayatollah mai girmani. Yana da ilimin fiqihu sosai. Yana da goyon bayan manyan malamai. Wasu lokuta ana iya zaɓen mutum guda ko kuma a kafa majalisar shugabanci idan ba a samu wanda ya dace sosai ba. Me wannan ke nufi ga Iran? Zai iya kawo sauyi a siyasa. Zai iya canza alakar Iran da duniya, ko kuma a ci gaba da tafiya kamar yadda aka saba. A halin yanzu Iran har ta cire wanda zai yi shugabancin wucin gadi. A halin yanzu Iran ta zaɓi Alireza Arafi, wanda shi ne zai ci gaba da jagorancin wucin gadi kafin a cire wanda shi ne zai kasance super leader. A cikin waɗanda za su iya kasancewa super leader ta iya yiwuwa har da shi. Ta iya yiwuwa shi ya zama shi ne kawai ma za a zaɓa ɗin, ko kuma ɗa ga Imam Ali Khamenei, ko kuma za a iya zaɓen Sadiq, ko kuma a zaɓi Ibrahim Rais. Duka dai waɗannan mutane huɗu ne waɗanda ake sa ran wataƙila za a iya zaɓen su. A cikinsu dai tabbas za a iya samun ɗaya daga cikinsu wanda shi ne zai kasance super leader a gaba.